Naija to Germany, na sani da yawan ku sun sani jiya aka gabatar da wannan gagarumin show ɗin a garin Kano, Naija to Germany, wanda da yawan manya-manyan celebrities ɗinmu, manya-manyan mawaƙanmu na Arewa sun halarci wannan wasa, wanda wannan shahararren mawaƙin wato Bello Sisko wanda ke zaune a ƙasar Germany ya ɗauki nauyi. Wasan ya haɗa manya-manyan celebrities da dama irin su Adam A. Zango, irin su Ado Gwanja, irin su Hamisu Breaker da dai sauransu. So a wannan bidiyon za mu kawo muku top 10 wanda suka fi shahara a wannan wasa, wanda zuwansu wajen ya ƙayatar da mutane da dama kuma sun nishaɗantar da masoyansu. So a wannan bidiyon za mu kawo muku top 10 wato na 10 kenan, mutane 10 da suka fi shahara a wannan show da aka gabatar na Naija to Germany, wanda a ciki za mu faɗa muku wanda ya zo na 1 da kuma na 2. Na san in na faɗa muku na 2 tabbas za ku yi mamaki, musamman ma a ce na faɗa muku wanda ya zo na 1. So a wannan bidiyo za mu kawo muku top 10 wanda za mu fara daga na 10 zuwa na 1. Na 10 wanda ya zo na 10 shine Nazifi Asnanik. Tabbas Nazifi Asnanik ya taka rawar gani, sannan kuma ya nishaɗantar da jama'a 100% musamman ma masoyin shi. Na 9 kuma muna da G-Fresh. G-Fresh Alami kowa ya san shi, uban tabara, uban marke. So Nazifi G-Fresh ya zo na 9 a show ɗin da aka gabatar na Naija to Germany, wato jiya kenan. Na 8 shine zai baku mamaki, wannan yaron da ya fara tasawa to shi ma fa tauraruwarsa ta fara haskawa, wato Bilal Billah. Bilal Billah shine ya zo na 8 a wannan gagarumin show da aka gabatar na Naija to Germany a garin Kano. Na 7 shine Bashi Nefa. Bashi Nefa shine ya gabatar da gagarumin show wanda ya taka rawar gani 100%, ya nishaɗantar da al'umma da yawa a wajen, wanda Bashi Nefa shi ya zo na 7 a wannan show da aka gabatar na Naija to Germany. So na 6 shine Classic. Classic shine ya zo na 6, kowa ya san shi, shahararren mawaƙi ne wanda ya ƙware a ɓangaren waƙoƙin shi na rapping da dai sauransu. So Classic shine ya zo na 6 a wannan gagarumin show da aka gabatar na Naija to Germany. Za ku yi mamaki idan na faɗa muku na 5 duk da shi mawaƙi ne da yake waƙoƙin Hausa, nanaye da dai sauransu, amma kuma shi ma ya taka rawar gani, ya nishaɗantar da al'umma da dai sauransu. Ba kowa bane illa Sadiq Saleh. Sadiq Saleh shi ya zo na 5 a wannan gagarumin show da aka gabatar na Naija to Germany. Na 4 shine Ado Gwanja. Ado Gwanja kowa ya sani shi na mata ne, to amma shi ma fa ya taka rawar gani, ya kuma nishaɗantar da al'umma 100% a wannan gagarumin show da aka gabatar na Naija to Germany. Idan na faɗa muku na 3 da na 2 da na 1 tabbas abin zai baku mamaki. To ba tare da ɓata lokaci ba, na 3 shine Hamisu Breaker. Hamisu Breaker tabbas kun sani ƙwararren mawaƙi ne a Afirka ma baki ɗaya, ba iya Najeriya ba, sanannen mawaƙi ne. Hamisu Breaker ya ƙware wajen kawo muku waƙoƙi na soyayya, nanaye da dai sauransu, wanda Hamisu Breaker shine ba zan manta ba, a shekarar da aka yi corona ya fito da waƙar Jaruma, wanda har ya sa matan aure ma fitowa suke su bidiyo su taka rawa tare da mazajensu saboda tsabagen iya waƙa dai. To wannan shahararren mawaƙi Hamisu Breaker shine ya zo na 3 a wannan show da aka gabatar na Naija to Germany. So tabbas ku share waje ku zauna ku gyara domin jin su waye na 1 da na 2, don na tabbata za ku yi matuƙar mamaki idan kuka ji waye ne ya zo na 1 da kuma na 2. So na 2 ba kowa bane ba illa DJ AB, uban rafa ba. DJ AB shi ya zo na 2 a wasan da aka gabatar na Naija to Germany. Tabbas DJ AB ya nishaɗantar da al'umma, musamman ma kun san ya ɗan saki sababbin waƙoƙi a wannan 2024 ɗin da muke ciki, irin su karkaɗa wandonki, kar Sele ya miki lalata da dai sauransu. So har da Selen suka zo, Sele shi ma ya taka rawar gani, duk da dai bai zo cikin top 10 ba, so amma Sele ma gaskiya ya taka rawar gani 100%. So ku share waje domin jin waye na 1. Na ɗaya shine uban masu rapping na Arewa baki ɗaya, shine Adam A. Zango. Wato Adam A. Zango shi ya zo na 1 a wannan wasa da aka yi na Naija to Germany. Tabbas Adam A. Zango babban jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma babban jarumi ne a duniya ma baki ɗaya, kowa ya san shi. So Adam A. Zango shi ya zo na 1 a wannan gagarumin show da aka gabatar na Naija to Germany. So wannan shi ne.